Producer Hassan Bibas. Nana Fatima ya mukarrama nana ke da ke gani nana ya kausara. Nana Fatima ya mukarrama nana ke da ke gani nana ya kausara. رب صل وسلم علي فاطمة وآلها أسقادا السنين انتا وزوجها لي دارني أنبنتا wannan ahalina ta ya kore dukkan gata shi yasa nake tana cikin halararta ki sha gata lafai ki kausara. Kammal waka da Allah ya yi nufin fitar da sirrin nan ma ya wanzar da ita cikin baitin da ya fi kowanne girma. Ya rabi da ita dan faranta wani biyu ma ya ce inna shana a kawwal abu da dan kare abu Fatima ki sha sira lafai ki kausara. Allah ya saukar da shura don tsarkake ta abanta sokar cikin ta yace da ita ta shagata ita ce shi ne ita sannin ki samuwar alƙaryata ina a adaina kalkausar annaba aka baiwa ita kin sha kyauta labai ki kausara. Ismulle dalala annabi ya ɗauke shi ke makin ɗausurin sunan baba abin dama na ɗan faɗi su ba dan na kai bakin ga adumin gidan ku mai rauni ne shi ki sha kyauta labai ki kausara kausara labai ki kausara. Allah Allah ne annaba annabi ne na Fatima Fatima ta kasance Allah ar-Rahimu annaba Abdur Rahim na Fatima Rahima ta kasance Allah al-Malik annaba Abdul Malik na Fatima Malikatul Insi ya ta kasance ki sha suna labai ki kausara. القدوس والنبني قدسي نانا فاطمة قدسية تكسنتي الله السلام النب عبد الصلاة نانا فاطمة سلمة تكسنتي الله المؤمن النب عبد المؤمن نانا فاطمة مؤمنة تكسنتي كشا كوتا لبيك توسرها. Abdul Aziz nana Fatima Aziza ta kasance Allah ar-Razzaqu annaba Abdul Razzaq nana Fatima Razika ta kasance Allah al-Fattahu annaba Abdul Fattah nana Fatima Fatiha ta kasance ki sha sira labai ki kausara. Allah al-Hakimu annaba Abdul Hakim nana Fatima Hakima ta kasance Allah ar-Rashid annaba Abdul Rashid
na Fadima Rashida ta kasance. Allah alaliyu annabi ne Ali, na Fadima Aliya ta kasance. Ki sha baiti labbaiki Kausara. Lambar bihamdullah Fadima na cika aikin kuna na ba da kai ba. A nan nake son hutawa ki izini ya gare ni hudal sama. Ki ɗaukaka da'irar hadimin gidanku Fadima, ita ce raudatun nabi sannin ki Kausara. Fadima mukarrama azima mudal sama Kausara, Kausara labbaiki Kausara. Assalamu Kausara. Nana Fadima ya mukarrama nana ke da